Kaltume, duk irin buɗe miki ƙofar gidana da na kika shigo, ashe ke munafuka ce zaki iya cin amana har ki bi mijina? Har kina da ido da ƙarfin da zaki iya bin mijina? Kalla. Ba shi zaki kalla ba, munafuka kina matsayin ƙawata saboda ke ƴar akuya ce, ba ki da mutunci. Ya bin mijina ko? Kar ki sake ce min yar akuya, ki iya bakin ki. Ba zan iya bakin nawa ba tunda ke baki iya takun ki ba, tunda ke har yar akuya ce ke zaki bi mijina. Ai ke kin bi yar akuya wallahi ke yar kariya ce kaltun. Na dai gaya miki wallahi zan fasa miki baki ki iya bakin ki domin na bi ki bare. Ko? Barta mama. Ke har kina da magana kina da ƙarfi da zaki tunkare ni haki dan mara bismillah ka tafi. Na yi din sai me kunya abun kunya ne wana kunya din da har zaki iya bin mijin kawarci kin asara wallahi gwara ni ba nawun kowa a kaina ke ko da auren ki kike yawo Kaltume, ku bar irin wayannan munanan kalaman da kuke faɗa da ba su da daɗin ji. Haba, kun wulakanta rayuwarku, kun dauka kun sa a hannun shedan. Gashi nan yanzu ya ja ragamar ku ya zuwa aikata manyan alkaba'irai. Daga ƙarshe yanzu ga nan ya gwara kawunan ku. Menene haka kuke yi? Ai mama shedan ya riga ya gama da Kaltume, babu wanda ta barna kuma da za ta yi. Tunda har za ta iya bin mijina, kuma wallahi sai kin san kin taɓo bala'i. Billahi lazi Kaltume sai na yi magani. Wallahi ƙarya kike ki magani na a tafin hannu na kike. Ko? Wallahi ina so ki sa a ranki, za ki gani, za ki ga yadda zan yi da ke Kaltume. Ni kuma sai na kawo ƙarshen ki a wannan barikin. To shikenan, mu zuba ni da ke. Insha Allahu, billahi lazi ni ce ajalinki. Kai Karima, wannan maganan ta yi muni. Ba ta da mutunci, azzaluma ce, mace amana ce. Haka ne Karima, duk abin da kika faɗa a kanta, ta ƙure wajen cin amana. Amma don Allah ki yi haƙuri, kalamanki sun yi tsauri da yawa, ki gyara kalamanki. Umma ki batta mana ta yi, na fi ƙarfinta kuma wallahi kin daina yawo. Dare kike. Ke mun shiru da Allah, mara mutunci. Kin ci amananta, ba dole ta yi magana ba? Ba ka gani ba? Ka ga abin da ka jawo, kana ganin abin da ka aikata, ka ga abin da ka jawo. Ka tsiyaciya mara mutunci, karfa ki haccin isa, ni zaki ma akuyanci. Jawo me? Na jawo ko ta jawo? Me ya kai ta bin mijinta? Ni fa aiki na kawai nake. Ban waya na. Uban ki Kaltume! Kaltume! Tsinanniya! Ni zaki ma. Zaki ma. Me haka? Ni za. Me haka? Dole sai ka faɗi. To ni ba aikin kuɗi nake ba, sai in ci amana. Tibe, Na? ana fasa miki mota a waje. Mota? Mota kuma? Ku biya ni. Kun ya girma haka? To kuma me zai fin mota a ciki? Da sun yi a junansu. Ba da dai. Magana a kawai. Me kike wannan? Ya kai. Haka ne wai. So! Wanda Allah ba ba na rare ni bane wai. Ba mu za ku tsaya bane? Wace irin rayuwa ce? Ina zuwa tsaya ku ci. Ke ba musulma bace? Da kuma ya hana ku ne wai. Wannan matsiyaciyar matar duk yadda da nayi na kuɗe mata kofa ta shigo gidana. Ki rasa wanda zaki bi sai mijina sharka kawai. Subhanallah, wannan wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce? Ba musulmai bane, ke ba Ya musulma za bace? a yi ko wani ko wata ya hada ku. Waye ga yi na ubanta shi ya faɗa mu tana bibiya mijina ƙarya ne. Kaki zaki hausa ne? Ai ba kya tare da miji. Kuma da miji kike bin maza. Wallahi kaɗan namiji Kaltume billahi lazi sai na ƙona mota nan. Makin yana yawo wallahi. Kaltume, gaskiya ki ta ba. Sai na ƙona ki riga na wuce. Ba ki isa ba. Ban ki asarar. Ba Kaltume wai ta faruwa ne a bane wai. Ga na wuce.